to sai dai kafin haka ina so in isar da wani sako ta wannan kafar da nake son sakon ya kai inda ya kamata ya kai. Sakon kuma ya zama dole na isar da shi dangane da abinda na samu labari ya faru lokacin wannan juma'a da ta wuce a wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Kundila. Sako zuwa ga shi jami'in DSS, ina fata yana jina daga yanzu, don jiya na kira ka a waya na ce da kai kayi naka ka jira kuma na Allah ya kai gare ka sakon, tunda ka ce kuna da department da ke kula da social media, to ka ji sakon da kyau. Sakon nan na cikin aya ta 103 a cikin suratul Hud. Da na fahimci ɗalibi ne kai, kana ƙoƙarin karatun ƙur'ani ko kana da imani, haka nake zato kamar kowane musulmi. Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar al-aya. Har ku taɓa karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ya tsare mu da kai da dukkanin musulmi daga wuta. Amin. Wannan sako na kenan. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani akan ku akwai mala'iku masu rubutu. An gane ko? Kuma sun san abin da kuke aikatawa. Kuskus na ɓoye da ƙulle-ƙulle da ƙila da hungo-hungo ka yi mana kaza-kaza. Duk Allah ya sani. In an yi ya sani. Mun yi ƙulle-ƙulle duk ya sani. Mutum wannan lokaci. Saƙo na uku, unguwar Kundila ba ta taɓa ganin al'amari na aika-aika da motar ruwan zafi. Na ce ina ma ku kawo nukiliya? Ku kawo nukiliya mana. A shida ma akwai makamai, amma kuka bar ainihin turji? Kuka bar 'yan ta'adda? Ashe duk ƙarya ce? Dama abinda na gaya maka shi ne mai kayi naka, ka jira kuma na Allah. A wannan rana kai dalilin gurgunta karantar da sunanin nasa'i a wannan unguwar, baka san alhakin da ka ɗauka ba. Tun ƙarfe 11 ka gayyace ni kuma na ji. Ashe da ƙullin da kake da shi, ashe ba abin da ake tsammani ba ne ka yi. Baka sani duk wanda ka yi mai aiki ana kuma aiki a kanka. Kayi naka ka jira na Allah. Ba mu da komai mu na Allah nan shine duk mun daga hannu mun yi addu'a a kanka. Jama'ar da kuka cusa musu damuwa, ni ba ma na garin ban san ma an yi ba. Amma ya zo kun mun gani. To ka jira na mahaliccinka. Ka ji saƙon da kyau ya kai gare ka. Allah ka zauna da unguwarmu lafiya, ka ƙara ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Duk mai nufin wato karantar da sunna da sharri saboda hasada ko kyashi ko munafinci, Allah ka gasu. Allah ga ka gasu ya rabbal alamin. Ko kuma kiyashe mu da yin sharri. Duk karancinsa da kuma girman shi. Wannan a takaice kenan saƙon. Majalisar malamai kuma tana nan akan alkhairin da muke tsammani abinda za su kaddamar idan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ya dace. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da gaya wa Allah. Ma ka sani, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Wa ya kai waye kamar ka? Wa ya san asali ya naka? Wa ya samu yabo ya naka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Wannan kirarin wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na fara da wannan bayanin a takaice
na son yi full video ne a kai, amma wannan ma ya wadatar, sako ne ga duk mai hankali. Saboda haka za mu ɗora kai inda